world of color entertainment. Directed by Abdul Salih. Cameraman and edited by Abdul Salih. Present. La place mission. Remission. Coco. Aye. Ubetede. One corner. There you pay. One corner. ba ma bibita ba saboda dan iska ne ana ce mai kai yau sai da yawo ni ma ba zan mai ba dan durun uwa dan Allah ku bani mal kana gani na ce kai ya amma sai na bayan kwana biyu kuma zazzaki ne a cikin yawan lai yi wallahi Allah ai garin ne fita asuba muke yau wallahi mugun san